cikin wannan application din ba. Shi yasa tun farko na ce muku manyan 'yan kasuwa ma da suka gane suna amfani da wannan application din kuma suna jin daɗi. Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usain Alkhairi Tech. Yau insha Allah mun zo muku da wani application mai matukar muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci wannan application ɗin me yake ɗauke da shi. Wannan application din manyan 'yan kasuwa sosai suna amfani da shi ta hanyar saving din mutanen da suke daukar bashi da duk wata yarjejeniya da dai wani rubutu wanda ba a bukatar ya salwanta. So ba tare da bata lokaci ba, ta cikin wannan application din zaka rubuta sannan kuma kai saving da duk wani features yanzu insha Allah zan nuna muku akan wannan application din kuma ba tare da kayi losing ɗinsa ba ko da a ce ka sauya waya. Ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel din nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Idan kuma bidiyon nan ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Bayan ka bude Play Store ɗinka sai ka rubuta Not Cloud kamar yadda kuke gani. Kana rubuta Not Cloud, akwai application da dama kala-kala, so sai ka ɗauki wannan ɗinnan wanda na nuna, zaka ga akwai alamar kamar dai gajimare a jiki haka, to sai ka ɗauko shi. Kana shiga kai tsaye domin ka installing. A nan gurin za ku ga akwai wani koren rubutu an rubuta install, so sai ka taba install din ka yi installing din shi. Ni da abin da yasa ba a rubuto min ba saboda already na yi installing din shi yasa aka rubuta min open. So kai ma bayan ka gama yin installing din shi ka sauke shi, za su nuna maka open. Kana taba alamar open din nan kai tsaye za ku ga ni wannan wanda nake amfani da shi ne. So amma tun da so nake in nuna maka yadda za ka yi register a cikin wannan application din ta yadda za a adana ma duk wani bayanai a cloud, ma'ana ko da ka sauya wayanka ko kuma ka yi losing din wayanka, ba za ka rasa wannan notes din da ka rubuta ba za ka taba rasa shi ba. So bari in nuna ma yadda za ka yi rijista har ta kai ga yadda za ka tsara wa'innan bayanai kamar yadda kuke gani. Wannan hanya mafi sauki ce, sannan kuma manyan 'yan kasuwa ma suna amfani da wannan hanyar domin yin saving din mutanen da suke daukar musu bashi, sannan da kuma yarjejeniya da ake yi tsakanin mutane daban-daban. Ba tare da bata lokaci ba, sai ka shiga cikin, bayan ka shiga cikin application din zai nuna maka haka. Idan ya nuna maka haka, yana buƙatar zaka iya sign with email, kenan zaka iya budewa da email ɗinka, sannan kuma zaka iya budewa da Facebook. So idan zaka bude da email sai ka taba haka, kana rubuta misali yanzu a gurin nan haka din nan zaka zo ka rubuta sunan email ɗinka a kamar haka. Bayan ka sa sai ka taba alamar next din nan haka, kai tsaye za ku ga ya wuce. Za su buƙaci sunanka da sunan mahaifi kenan. Bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani haka din nan, nan kuma za a buƙaci ka sa password ɗinka. Nan kuma za a buƙaci ka sa password, amma wajen password ɗin ana buƙatar ka sa kamar at least 6 character kenan. Ana buƙatar ka sa nambobi ba za su wuce guda 6 ba. Idan ka tashi za ka sa guda 6 nan, ba wai nambobi za ka jera guda 6 ba, ana so ne ka yi mixing da nambobi da alphabet. Kana tashi kai tsaye bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani haka, sai ka zo ka taba alamar save din nan. Bayan ka taba alamar save, za ku ga ya wuce kai tsaye, zai nuna maka wajen da za ka yi login. Shikenan cloud note ɗinka ya budu, za ka ci gaba da amfani da shi kamar yadda nake faɗa ma. Idan kai losing ɗin wayanka ko kuma ka sai da ita, ko kuma dai kana so za ka yi login din wannan account din akan wata wayar domin ka dauki wasu bayanai wanda kai saving a cikin wannan cloud note din, kai tsaye kawai za ka rubuta email ɗinka. Idan ka rubuta email ɗinka sai ka rubuta wannan password ɗin da kasa, ba tare da ka sha wata wahala ba. Sai ka zo ka taba alamar plus ɗin nan. Kana taba alamar plus ɗin nan, a nan gurin title ɗin nan sai ka zo ka rubuta bayani akan shi wannan rubutun. Misali bashi kake bin mutum, za ka iya rubuta sunan mutumin haka, kamar yanzu kana bin Abubakar haka, sai ka rubuta haka, kana bin Abubakar, to nawa kake bin shi. Type note here ɗin nan za ka iya rubuta 500 kake bin sa kamar yadda kuke gani haka. Idan ya kaga ci bai biya ba, za ka iya yin kwama. Idan ya kaga ci bai biya ba, bayan kayi kwama sai ka kara rubuta abin da kake kara bin shi, ka kara bin sa 500. So idan ya biya kuma ya za ka yi, sai ka zo ka taba
ka goge kenan, kana gogewa sai ka taba wannan alamar good din nan. Idan kuma ba biyaye ba, ci yayi bai biya ba, sai ka shiga ka rubuta, sai ka zo ka taba alamar good din nan kuma not subtitle din nan sai ka rubuta namban waya. So wannan ba wai yadda za ka yi nake nuna ma ba, ina nuna ma yadda kawai za ka tafiyar da application ɗin ka ji daɗinsa. Idan ka ga dama za ka iya rubuta sunan shi a nan, ka rubuta namban wayansa a nan, za ka iya sassauyawa yadda dai za ka fahimci ya tsarin naka yake tafiya. So bayan ka gama, misali yanzu bari mu sa namban wayan shi a nan, yadda ko da bayan ba ranka idan bashin yana da yawa a matsayinka na ɗan kasuwa, bashin yana da yawa kuma ka rasu, ko kuma ba ka da lafiya, ko kuma dai ana buƙatar dai kuɗin amma kuma baka na, to za ka iya sa namban wayan mutum a nan, za a iya kiran shi. Idan aka kira shi kai tsaye za a yi masa waya a ce gashi dai da sauran duk dai wani bayani. So ba tare da bata lokaci ba, bayan ka gama sai ka zo ka taba alamar good nan. Bayan ka taba alamar good, shikenan ka yi creating din mutum daya, za ku gan shi a nan. So adadin mutanen da kake bi bashi, to adadin mutanen da za ka taba plus din nan kana rubuta sunansu. Bayan ka gama duk rubuta bayanai gamsasshe kenan, a nan gurin tafi not here din nan da kuka ga na sa bashin, za ka iya rubutawa ba wai da alphabet ba. Ok, za ka iya rubuta da alphabet ba wai da number ba. Misali kana bin mutum 500, za ka iya cewa na baka bashin 500 rana kaza ga watan kaza, duk akwai space, duk za ka iya. Bayan ma haka akwai more option kenan, akwai zaɓi. Za ka iya shiga nan, idan ka shiga za ku ga akwai wani guri an rubuta add URL ko kuma kala waye da sauransu. So wani sa'in ma za ku ga hadda hoto za ka iya dora a duk a cikin wannan application nan, ba tare da ka sha wata wahala ba. Sai kai saving kamar yadda kuke gani haka. Bayan ka yi saving sai ka fito, za ku ga nan guda biyu mutum na yi saving ɗinsu wanda nake mu'amala da su kenan. To adadin mutanen da kake mu'amala da su, adadin yadda za ka zo ka ɗora a cikin wannan application ɗin. Kuma kar ka manta shi wannan application ɗin ba a salwantar da komai. Duk abin da ka rubuta ba za ya taɓa salwanta a gare ka ba, sai dai idan kai ne ka manta password ɗinka. Sannan kuma akwai wajen da ake yin forget password. Idan ka manta password ɗinka akwai hanyoyin da za ka bi ka dawo da password ɗin. So in dai ba ta wannan hanya ba za ka taɓa rasa wani abu wanda ka riga ka yi saving ɗinsa a cikin wannan application ɗin ba. Shi yasa tun farko na ce muku manyan 'yan kasuwa ma da suka gane suna amfani da wannan application ɗin kuma suna jin daɗin shi. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Sannan idan baka yi mana subscribe ba, ka yi subscribe ɗin wannan channel domin za mu dinga kawo sababbin ayyuka da suka shafi fanni daban-daban.